yanzu muna tare da fitaccen jarumi wato Sarki Ali Nuhu. Ali Nuhu muna ma barka da zuwa. Barka da warhaka. Ban sani ba ka samu nomination ne muka ganka a jihar Katsina ko kuma a ka zo ka nuna goyon bayan ka ne akan wasu? To na farko dai na zo nuna goyon bayana, na biyu kuma ina da nomination a categories wajen guda biyu, sannan ɗana yana da nomination na wakilce shi. Fim ɗina kuma da neman sir ya samu nomination a wasu categories na fim. Ban sani ba kai a wani category ka fito? To na samu nomination a category na best supporting actor da kuma best director. To wannan kenan ya nuna cewar best actor da aka saba ganin sunayenka na fitowa a wurin ka bar wa yara 'yan baya su karba, kai ka dan yi ci baya kaɗan kenan. To abin da ke faruwa shine ai ana accessing films din da aka saka shekara ne a duba kuma performance din da mutum yayi sannan a nominating din mutum akai. So wannan shekarar babu film dina da nayi performance din da ya cancanci a sana wannan. Wasu ne suka cancanta kuma aka sa su kuma na ji daɗin haka. Ya kamata da a ce ana samun haka, ba wai dole a ce kullum sai an ga wani ko sai an ga wani ko wance a cikin nomination ba. Award din nan ba nawa bane na kaina. Award ne na karba wanda aka ba Ahmed Esnu posthumous award kenan wanda dama ana bayarwa. To wannan award din zan iya cewa ya zo ne a lokacin da muke daukan wani fim wanda Ahmed Esnu yake cikin shi da sunan shi Mujadala. Saboda da aka bada wannan award din wato wani abu ne wanda ya kara mana kaimi da kuma kwarin gwiwa, sannan muna godiya ma mu sadaukar da wannan fim din a gare shi kuma gashi an bashi award. Muna godiya ga wanda suka bada wannan award din, sannan kuma muna mishi addu'a ubangiji Allah ya mai rahama, Allah ya kyauta mugunci. Assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan award ne wanda ya zo kusan a lokacin da ke mun shambace mu gaba ɗaya wanda ke masana'antar nan. Haka da su wasu abubuwa a kansa ba a laifin da su ke birnin su sauci masa da yi shi. Muna godiya ga wajen suka da wannan award ɗin suka yi nuna a saka da kai shi wanda ya ke shi ne da shi. Ama Awards Season 6, nasarar ku shine burinmu.